wata mata ta zo ta samu Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, ta ce mashi, a shiga ta mala, ina da tambaya, ni idan ina sallah bana jin shauƙi da wato jin daɗi na annashuwa na sallah a raina. Duk wani abin da zai na alheri sai in ji gaba ɗaya sai a hankali, ma'ana bana samun kwanciyar hankali ga abubuwan da yake na alkhairi, sai in ga kamar ba sa karɓuwa wajen Allah. Da Allah aka maka Allah, ina so ka bani fitawa game da wannan. Sai Nasiruddin Albani sai ya ce mata, yaya tsakanin ki yake da mijinki? Ta ce, a shiga ta mallam ina maka magana game da sallah, kana min tambaya game da mijina, me alaƙar mijina da sallah na? Sai Nasiruddin Albani ya ce akwai alaƙa, saboda annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba za ta ɗanɗana zaƙin imani ba sai tawa mijinta biyayya. Sai tawa mijinta biyayya. Idan mace ta yi baran-baran da mijinta bayi da kima a idanta, to sai Allah ta'ala ya cire duk wani annashuwa da albarka da kwanciyar hankali a rayuwa. Duba wahala da maza suke wajen kula da mata, kuma ya dawo gida ki zo kuma babu kwanciyar hankali, babu kula, babu ɗaukan mataki ta fuskan kula da rayuwarsa. Kanki zai fita ya je guna a rana, da ƙyar ya je ya samu hankalin shi gaba ɗaya. Miji zai iya yanzu haƙura da abin da zai cewa ya ba matarsa don ta ci. Yasa ana gane ingantaccen miji da ingantaccen mata ne kamar ta hanyoyi kamar haka. Ana gane ingantaccen miji nagari a sadda matarsa ba ta da lafiya, nan ne ake gane miji nagari. Ita kuma ana gane mace ta gari ne a lokacin da mijinta ya shiga talauci, nan ne ake gane mace ta gari. Ana gane iyaye ‘ya'ya na gari ne a sadda mahaifinsu ya tsufa, sannan ana gane ‘yan uwa na gari a lokacin rabon gado, sannan ana gane aboki na gari a lokacin da ka shiga rasu. Suka ce wannan in ka duba alaƙar za ka gane cewa su waye ‘yan adam. Iyaye suna tausayi in dai yara na gari in babansu ya tsufa suna kulawa da shi, za su jibinci lamarinsa, domin yanzu ba da mataimaki sai Allah sai su. Miji idan matarsa ba ta da lafiya zai kula da ita, a nan ne a irin ƙoƙarin da zai yi wajen shige da fice wajen samun lafiyarta, a nan ne ake gane cikakken soyayya da yake matarsa. Sannan mace a sadda mijinta lokacin da ya shiga talauci, a nan ne za a gane imaninta da soyayyanta ga mutum. Da yawa ana faɗuwa jarabawa a wannan babu, sai illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya ji kansa. Wani mutum yana da matar take mishi tsiya, duk abin da zai mata a gida ba ta godewa. Wannan ka'idar da musulunci ya sa mana cewa ku kula da mata, cinsu da shansu, duk wani abin da kake tunani yana wa matarsa, amma kullum ganin gajiyawarsa take da kuma kasawarsa. Wata rana kawai sai ya gushi iska, sai ya ɗauki matan a motarsa, ya ce mata za su ɗan je unguwa ne, za su ɗan zagaya. Shi kenan yana ɗaukanta sai ya fita da ita, ba inda ya nufa da ita sai wuraren da ake fasa duwatsu da inda ake ɗiba yashi a ruwa. Yana zuwa sai faka motar shi a wajen, sai tana faka motar shi ga mata da gudu. Sana'arsu shine fasa dutse su nema abin da za su ci. Suka zo da gudu suka ce, Alhaji dutse za ka siya? Ta kakkalle su, ta ga duk mata ne, dutse suke fasawa su nema abin da za su ci. Sai ce masa, a'a ba su ya zan yi ba, kawai na zo da madan ne ta ɗauki darasi. Na zo da ita ta ɗauki darasi. Ana koma gida bayan ta ga duk wannan abin, kawai sai ta tsuguna tana neman yafiyarsa. Sai ce, na miki haka ne don ki gane irin ni'imar da ke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana hadisi, yake cewa ku duba na ƙasa da ku, ka ku duba ku duba na sama da ku, domin duba na ƙasa da kai shi ne zai nuna maka girman ni'imar da Allah ya maka. Da sai ta ga irin wannan yanayi da mata ke ciki, su ne za su je su fasa dutse, matan yare ne za su je su fasa dutse su nema abin da za su ci, su nema ba yaran abin da za su ci, kuma galibi duk matan nan suna da mazaje. Kuma ya tambaye su, ce na mazajen ku suke? Suka ce suna yi, suka ce suna gida. Ya ce, to ni kin gani ni zan je nemo miki duk bukatun ki, biya miki duk bukatun ki, amma kuma kina gani na cewa na kasa, kina ganin kasawa na, ba kya gode min akan abin da to na zo ne don ki dauki darasi, ki gane kina cikin gata.
saboda haka musulunci hatta abin da ya shafi mace ta je kasuwa ya tsaurara. Ibn Fodiyo je karanta littafin sa Ihya Usul Akmalul Bid'a, ya tausasa kan namijin da yake barin matarsa ta je kasuwa, yace hatta a bar mace ta je kasuwa bai halatta ba. Har ma ya kausasa yace duk wanda bai hana matarsa zuwa kasuwa ba Allah ba zai karbi sallarsa na nafila da na farilla ba. Dan Fodiyo haka ya faɗa cikin littafinsa.